Kano, Kano, Kano mun kai, Kano mun kai, Kano mun kai. Ba wani lafazin zaki mana har ya shammace mu. Akwai dakaru da muka baza su a baya, don haka kawai ko ki bar mu ki fito da su ko kuma mu shige mu je mu fito da su. Ai ni na faɗa maka gaskiya, zan yi maka ƙarya ne, dukkansu suna waje, ba ko kwara ɗaya a cikin gidan nan, ba sa cikin gidan nan. Sakin bulala. Me kake so ka gaya ma fada? Kai da rundunanka me kake so ka gaya man? Ka ce wai ka je kamo yara? Sun kubce maka? Wannan magana ne? Wannan magana ne? Allah bai wanda ke da wannan a garin nan wannan wanda ko giwa ka ce ya rungumo kawo ta nan zai kawo ta nan, wai a ce wannan yan yara kaman kaji sun gagare shi. Kai ma ka san akwai magana ran kai dade. Kai ma ka faɗa sarkin malamai. Gashi nan in can ɗakin ka ce ɗauko ya zurgo maka da shi nan zai zurgo, dubi wannan fa. Don Allah kai ni ne kai da daddare zan shigo nan ba zan zo da wannan kalmar ba. In samu ɗan labai a gida in ce gashi. Allah ya taimake ka. Allah ya baka nasara. Ina mai tabbatar maka waɗannan mutane gaskiya ɗayan biyu ko dai suna da sihiri ko kuma suna da shafin aljannu. Domin na kama shi sun zo sun kuce. Na rasa yin zan yi ranka da kai kake da sihiri, kai kake da aljannu ragwage. Ka kama yara wai ka ce wai sun kubce. Ko kunyan gaya ma fada ba kai ba. Ka jibe ka bayan da kake. Kai, sarkin bulala. Allah ya taimaki waziri. Mai gari ya yi fushi da kai. Sarkin bulala, fada ta yi fushi da kai. Saboda zancen da ka zo mana da shi ba shi da tushe ballantana makama. Tuba nake yi. Abin da nake so kuma in faɗa maka, ka gaggauta ka tashi ka je duk inda yaran nan suke, ka tabbatar da ka kamo su, ka kawo su fada an musu hukunci mai tsanani. To ina sanar da kai, sarkin fada da kai da rundunanka ka je ka kawo man wa'annan yara. Idan baka kawo su ba za ka sake haɗuwa da ɓacin ran fada. A'a to, ba zan lamunta ba. An gama insha Allah yanzu zan tawo da su da Allah. Ayi hakuri. Tuba nake ranka dadi. Ku tashi mana ku kawo man yara. Allah shi kadai ma ai runduna ne, da ganin wannan shi kadai runduna ne. Kuma ku tabbata kafan waɗannan yara. Ko giwa ka ce ya kawo ta nan zai rungumo ta ya kawo ta dibe. Ka shakka wannan ai gun ba hun. Gaskiya garin nan akwai rana yau. To ya zai lado. Ya ana muna tafawa. Ai sai da kayan sanyin nan wallahi. Dai bari gwaran. Wai yau ya kuke ganin za a yi ne? Wani yaran nan kawai muke so mu dan fasa. Ai maganan kenan kawai. Ba wani maganan kenan. Gaskiya ya kamata ba. Shi ne kawai. A yau abokai ga yaran can waɗanda muke da kunsu ga sanin sun fito. Haka ne fa. To ai yanzu kawai jiran su kawai zamu yi su ƙara so nan gurin ko ba haka bane? Ai wani jira. Ai ka san an ce duk abin da kake so ka bi shi duk inda yake. Shi ne ba mu zauna a nan ba. Ko ba haka ba. Kashi. Ya kamata ma ce wannan yan kauye ne. Shi ne wannan ma ya kamata. Ya mu dawo ne kuma ai za mu dawo. Dan kasan ma lokaci. Ha ba ma wani lokaci. Kai wanda ta faɗi matar ɗan cirani lagwada. To yanzu suka dawo fa kuma mun shanye gaba ɗaya ya za a yi kenan. Mu shanye dukkan mu shanye. Me mu shanye abin nan. Suka dawo suka gaba fa. Ku za labi. Sa ga wala mu je mu fitsari sai mu dawo mu aje. Ka da ya fiya. Ula kudaji. Kano
Kano mun kai, Kano mun kai, Kano mun kai. Allah ka shirya, Allah ka shirya, Allah ka shirya Rasul, Allah ka ganar Rasul, Allah ka ganar Rasul. Uban siyo. Kai dawa ga fadari na yake. Ni ba ban taɓa ganin kalan fadari na ba. Dan yau ka gani? Kuma kalan lemun ne. To ana buga da fitsari. Ai na ga ba kana ji wallahi Sallau. ni na sani ai na sani gwaje wallahi na so ka kama shi dan iska kai Yes. Me wannan nake gani ne? ina ga lemu Lemu kuma haka? Kan lemu ne haka. wallahi lemon birni ne To ko dai kayan su wannan yaron Lado ne wanda suke zuwa shi daga birni. ina ga shi ne wallahi ina ga shi ne ka san su ke shiga birni su so irin kayan dadin nan su zo da shi Ka san ya za a yi ne? Ai ba zan bar shi haka ba, dole ne malanta na ta ala buɗa wallahi. dawa dai Ba zan bar shi haka ne. Beres ka zo mu je mana. ni ma bari dan Za ka dandana ne? Dare? ya na ji lemun wani baci To kai an ce ka bar shan sholi ka ki ta za harshen ka ya taska zo mu je mana. Sallau. Sarkin bulala. Me kuke a nan haka? Ya fadan ne. Lafiya kalau ya hannu kuke a nan haka. Kan hanya muke mana mu za mu shiga jeji ne. Mu ba mu gaba. Wannan kaman kayan su Lado. Lado yan birni? Amma kuma mun baro su a can suna fira da wannan yan mata wanda suke so su zama shi umai su ma. Haka. Kai kwashe mu tafi su fada. Kawo guda ɗaya ne ka gane mu je mu kai guda ɗaya fada to shikenan. Wannan renin wayo ne. Dole in jan ga masarci abin da yana faruwa. Ba wani shege da za jan shuka masa rana, in gyara, yi noman yi sesebe, sannan rana da an jan cire masara. Na zo na kwama na yara kamar yaran beraye. Ya na ga kana tafiye kana. Ba dole yi ta yi ana fashi ba, ina yi fushi ba. Sarki na nan. Yana nan menene zaka kuma. Ina son jan kai karawun na yara yayan beraye guda uku. Ni za yi min renin wayo in shuka masara in yi sesebe in noma sannan a zo a cire masara da dare a cire da ran da safe ma zuwa suna yi. Saurara dan gwari ka kwantar da hankalinka. Sarki nan Ka kwantar da hankalinka. A'a ina zaka je? Kai da maganar sabgan fada ba ya dame ka bane bai shafe ka ba kuma ka je wajen sarki. Ko ma menene ga ya min matsalar zan maganin abin. wannan yara guda wanda ba su ji magana. An yi min sata na farko masara da buhu na za ji a kwashe kamar gidan uban kai. Da rana za ji a kwashe masara, da safe ma za ji a kwashe masara. A dan bai yi magana to ya zo a bi min na kina ba, haka zan gama wa labarin da ya ce masara. Ina dan gwari. Gana nan. Kai hakuri. Abin da nake so da kai na dauke maka alƙawari. Yanzu hakan nan ma can wajen su zan tafi. Ba kai don gari ba? Sarki ka ci abin yi magana da kai ba sanin yi magana da sarki. Na yi maka alƙawari. To ka sani gbari ba banza ne ba. Kana ji ko? Ni mugunan ina ji tsoro kai na ba. A dan na tashi zai yi mugunta. Ndan yance mutum ido. Ko in kumbure mashi cici, ko in kumbure mashi kafa. Allah zai lalace mutum. Kai hakuri. Ka so na dan gwari. Ban san ba. Ka ji ka sha shi. Me? Ungo. Ka gane kai ko da na sha burkutu ba jan roba nan na sha ba kai hakuri mun na sha na ka sha wannan idan ka sha sai ka ji sauki shi wai wannan ga ina irin naku ne kuke sha irin naku ne kuke sha haka shine ka sha kai hakuri ka je
Unan da ka ba shi masara da cire gona na una shi ne zai biya masara. Wannan yanzu aka ga ma kuɗin shi sai kai magana. Sai kai abin nan kuɗi ne da yawa ga nan kai hakuri ka je. Wannan ka sha ne alabashi in naje zan sai haba dogari wanda ya cire ma masara wanda masara dan ka cire kwaya uku za ga sace a sharuwa wannan ka sha zai yi maka magani wa zai yi magani saboda wannan akwai sinadarai iri da Allah ka yi hakuri zai yi magani zai yi magani to bai in ji gashi shi mai na fushi yawa to an sa mai shi suga to sai an jima zan zo to zan je da shi wannan zan zuba burkutun sha ka hada duka amma ka yi alkawari ko na yi alkawari kar ka gan girma ka ba zai firgice ba ba a dan ba kai wannan ba zan ci ban juna kai hakuri kai wannan fitina Kano mun kai waɗannan mutane me suke so su zama ne ni gashi an zo na kama sun kuce gashi kuma yanzu wannan na dauki mishi alƙawari to ya zan yi kai barin je ko ta hannun kaka ko in je abun lantana ta sallau masoyiyata ni kadai kaf garin nan ba wanda nake gani in ji daɗi sai ke kadai ke faranta min rai sallau kenan shi yasa komai zan yi fadan faki farin ciki ni kin san zan yi shi ni dan ke kadai nake abu dan ki ji daɗi kawai in na ganka ai ni farin ciki nake wallahi shi yasa nake ƙara son ki wallahi sallau kenan to wai kai dan zakaran na cin amarcin nama ma da aka sace sati ɗaya kenan har yanzu ka kasa yin komai akai ni wallahi kunya ma kake bani dan ta na bara ki fahimta bane fa yaran nan fa yanda kika san aljanu haka suke ƙauyen nan lungu ba inda ban duba su ba amma na miki alƙawari na rantse da sarkin da ke busan numfashi yaran nan duk wanda ya bari ya shiga nuna wallahi bai yi sai na karsa wallahi ki kwantar da hankalinki kawai to ba haka kake cewa kullum ba a wai kullun haka da ilanta na yanzu dai ga ma wannan dai yanzu ki ajje wannan maganin ga ma wata tsaraba na miki saboda ƙara dankon soyayya dauke na naki ne ki kade wannan ki kade na kawo mashi yanzu na ne wannan naki ne ki to in baki ba waye zan iya siyan walanta na babu to amma sallau yaushe ka fita ka ba kauyen na haka je ka so min wannan a ke dai tunda na baki lantana me kuma na bincike ke dai ki sha kawai ba ni na baki ba yanzu so nake ki sha a gaba na ma a gaban ka ma zan sha ai na fi son kina sha kina farin ciki to shikenan a'a sallau ya aka haka kuma da daga murda kawai naga abu ya bude a kin san hannun na ke baki san don da ke tare bane tsallar tauri ne zafi ya ji kawai ya bude kawai ki sha lantana kin san baran kawo miki an fara da cuce ki fa ki sha kawai to shikenan na fi son da shan ki sha masoyiya ta farin cikin rayuwa na ka sa na haɗi to dan sha ne da ki ƙara samun sanyi a zuciya to shikenan lantana lafiya me faru sallau menene wannan lemu ne fa mai kyau daga birni fa yake ba dan birni ne lemu haka lemu ne ha wani zardi yake yi lemu ne mai kyau fa in sha in ji to ya haka ya faru kai wannan fitsari ne fitsari ne wannan abu inna lillahi to ta yaya wannan abun zai zama fitsari wallahi lantana wani ba fitsari na kawo miki ba lemu ne wannan abun akwai almundana a ciki ƙarya kake kai shiru wannan fitsari ne wato fitsari ma zaka kawo mun ko lantana to bari in gaya maka auren ma na fasa kuma daga yau ka ƙara ganin ka to lantana an baki auren baya zan yi a garin nan ai ba zan iya rayuwa ba kin san ki lantana kai wannan abun fa akwai su to ta kai kasance ma lemu ne fa na fasa kai sai na yi bincike akan abun nan wallahi Allah ka shirya Allah ka shirya Allah ka shirya rasul Allah ka gane rasul Allah ka gane rasul sun addabi kowa a cikin gari
sun addabi kowa a cikin gari. Barayi! Za ku tsaya mana hancin duruwa. Allah inda kan wannan masara gona nan. Kowaye ya zo nan zai bari ne da masara nan. Mutum ya gama wahala, yi sa taki, yi gama gyara, yi noma, sannan wani kato ya zo da buku zai kwashe. Da ku tsaya ku ganin karya guda ɗaya hancin duruwa. Amma na karwa ka goya da kana ke ma haka ne. Allah ya cika baki. Allah kake ma haka ne. Shuba ta dan mala. Dan malam I love you. Kai? A gaban namu? I love you kai. Kai kun ga cewa fa ne ku dinga duba mana. Ya to ba wallahi ya to kutun wuri akwai jafan mutumin fa ya to yan albarka sanu yan albarka yau kana lafiya sanu yawa sanu yan albarka sanu yawa anya mutumin nan ba abin da ya shirya bai nake wani haka fa shi ma ai ya kamata a shida an ba bai duba sai da yake wa dan mala ya saduda ya kai muku da ma na ce muku dole ne sai ya saduda kai ai kanka ba abin da ba zan iya yi ba mu din na wasa ne shi ma ta dan mala ina yin siriyar kuna jin siriyar ku abin ku wayo shegen da ya gudu sai na balla mai kafa gida ka gudu kana guduwa zaki mura na kama su wayo Allah